Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wani ƙayataccen shiri mai suna Kwalba, wanda Mummy Gombe ta ɗau nauyin shiri da ita da fitaccen jarumin nan Adam A Zango. Mu dai ku kasance da tasha tamu, wannan tasha da kuka ga wannan shirin. Idan yau ne farkon shiganka, ka danna mana subscribe, ka danna mana ƙararrawa. Idan kuma ba yau ka saba shiga ba, ka mana like, ka mana comment. Mu da dukkan wani sabon shiri da zai fito insha Allahu, in kuka kasance da wannan tasha tamu, za ku ringa ganin tallukan sababbin shirye-shirye na manya-manyan jarumai, kama Adam A Zango ne, Ali Nuhu ne, Umar M Sharif ne, Abdul Diwan ne, kowane series da kuka sani za ma ku kasance da sababbin series da ake ɗorawa. Kuma wannan tasha za ta yi amfani da wannan dama ta muku tallan sabon shiri da wannan tasha shine yake ɗaukan nauyinsa. Mai wannan tashar muna yi wanto kenan, duniyar mu sunansa. Za ga yara ne zalla a ciki. To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.